ايوه يلا ما شاء الله ابشر mai diban baiwa ne habibti ya habibti ya Aisha Humaira Zainariya habibti mai babban suna zo ta ko a hankali Aisha Aisha aiwa jinin mutanen Borno gida Kanuri muna ta yin madalla ga wanga santalar diya kyakkyawa wacce ba irin ta duniya Aisha Aisha ayye ki bar fushe da masoyi Aisha wannan ko ba halinki ne wa halinki ke hakuri ne domin ke baki san ai gaba ba aiwa da murmushi fuskar ki take ta kyau ba za ni so ki canza ta ba inda ku har dan ni ne zaki fushi ya ba zan ƙara ba ni zan yi nisa da ke za ni bar gida in dangana ga makotan Borno aiwa ayye Aisha gode malla tunda yayi ki ba mai san zuciya ba mai san zuciya ba sannan ba mai girman kayi ba ga ladabi da biyayya Aisha ga darar da na gaba ga ta da daɗin zama Aisha kowa yana mana ba ni ban ga mai kushe halinki ba irin gidan alkhairi yan Borno aiwa yalla habibti ya habibti ya Aisha Humaira Zainariya Aisha Aisha ayye diyar kwarai diyar asali ya yafa a san kini na yi fushe wanda duk ya same kiya Aisha a soyayya dace domin kwake ta daban ce halinki in babu ce kuce hakan ta sana kullum in na tuno ki sai in ji na bar zance samun kini dai guna a rayuwa nasara ce Aisha ayye sarauniyar mata Aisha ta ko a hankali gimbiyar mata Aisha motsa a hankali alkabbar mata Aisha shigo a hankali giwar mata Aisha mai ilimi da hankali mai kyau da kwalliya mata ba za su kai ki ba ko ilimi da hankali mata ba za su kai ki ba ko iya kalami mata ba za su kai ki ba tako a hankali gimbiya sarauniya motsa a hankali Kamila Zinariya ta rike ibada sallah ta dare da safiya mata ku zo ku yi koyi da halin Kanuriya yar Borno aiwa aiwa